Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Goodwill Akpabio da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello na daga cikin shaidu a karar da gwamnatin tarayya ta kai Sanata Natasha Aboki Odhan. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin tarayya ta shigar da kara a gaban kotun birnin tarayya tana zargin Sanata Natasha Aboki Odhan da yin furcin karya da ya bata sunan manyan jami'ai. An kai karan Natasha da ke wakiltan Kogi ta Tsakiya wadda aka shigar a ranar 16 ga watan Mayun 2025. Rahoton Punch ya nuna cewa Akpabio da Yahaya Bello sun kasance cikin shaidu guda 6 da gwamnatin tarayya ta jero domin bayar da shaida kan Natasha. A cewar gwamnati, Natasha ta furta wasu kalamai a cikin wata hira da Channel TV a ranar 3 ga watan Afrilu na 2025 inda ta zargi Akpabio da Yahaya Bello da tattauna shirin kashe ta a wani taro. Vanguard ta wallafa cewa takardar karan ta ce Natasha ta furta cewa daya daga cikin abubuwa da suka tattauna a wannan dare shine yadda za a kawar da ni. Akpabio ya jaddada cewa sai ya kashe ni a Kogi. A wani lokaci na daban a ranar 27 ga watan Maris na 2025 an zargi Natasha da cewa ta cewa wata mata mai suna Sandra Duru ta waya cewa Akpabio na da hannu a satar gabobin wata mata. An yi zargin ne bisa cewa Natasha ta alakanta cire gabobin margayiya Bon Imoren don jinya ga matar Akpabio. Gwamnatin tarayya ta ce hakan ya karyata dokokin Penal Code sashi na 391 da sashi na 392 da ke magana kan bata suna da cin mutunci ta hanyar karya. Bayan ga Akpabio da Yahaya Bello, sauran shaidu da aka jero sun hada da Sanata Osugu, Sandra Duru da jami'an bincike Maya Iliya da Abdulaziz Garba. Shari'ar na zuwa ne bayan Natasha ta sha albashin cewa dakatar da aka yi mata daga majalisan a ranar 6 ga watan Maris na da alaka da siyasa don hana ta faɗin gaskiya. Sanatan ta kai karan dakatarwar a kotun tarayya inda aka sa ranar yanke hukunci a ranar 27 ga watan Yuni. Akpabio da Yahaya Bello sun riga sun kai karar wajen Inspector General na 'yan sanda, suna zargin Natasha ta bata suna da tunzura jama'a. Dama dai Senator Goodwill Akpabio ya maka Senator Natasha a kotu kan zargin rashin kunya. Shugaban majalisar ya zargi Natasha da rashin girmama umarnin kotu kan wallafa rubutu a intanet game da shari'ar da suka yi. A kwanakin baya kotun ta hana su tuko hira da manema labarai akan shari'a da suke yi, amma Akpabio ya zargi Natasha da karya dokar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.